بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله تعالى فصل على درسنا من كتاب شاورنا الكتاب مختصر إغاثة الأحفاد في مصائد الشيطان نعم وقال أبو عبد الله محمد ابن أبي بكر وابن القيم الله يمسه رحمه. darasi da za mu tashi yau shine darasi na 10. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdullahi bin Abi Zaid a nan Kunto a birnin Kano. In ba manta ba babin da muke karantawa darasi da ya gabata shine albabu tasi' babi na 9. Bala yace fi taharatil qalbi min adradihi wa najasatihi. Babin da yake bayani game da tsarkin zuciya daga daudarta da kuma najasar da ke cikin zuciya. Yana magana akan abin da yake sa zuciya ta yi dauda, sai ya ambaci manya-manyan al'amura da suke sanya zuciya ta yi dauda, ya ambaci shirka da kuma munanan albasha kamar yadda bayani ya gabata a wancan darasi. Sannan kuma a wannan fasali sai ya ce wa amma najasatul dunubi وأما نجاسة الذنوب والمعاصي فإنها بوجه آخر. yace bayan yayi wancan bayani na manya-manyan zunubai kamar shirka, kamar zina, kamar luwadi, wanda yace su ne manya-manyan zunubai da suke sanya dauda a cikin zuciya, sai yace wa amma najasatul dhunubi wal ma'asi, amma najasa na raguwar zunubai da sabon Allah ma'ana banda waɗancan manyan kenan, fa innaha bi wajhin akhara, wato ta dai fuskar fa innaha la tastalzimu tanqis ar-rububiyyah. Waɗancan wato suna da tasiri na cewa suna taɓa ma imani na rububiyya na mutum da yake babban yaddarsa da karetuwar Allah. Amma su ragowar zunubai yace fa innaha la tastalzimu tanqis ar-rububiyyah, ba sa lazamta cewa wanda yake aikata su ya tauye hakkin rububiyya. A waɗancan kamar shirka, wanda ya shirka da Allah zunubi ne, amma zunubin da ya tauye hakkin Allah na rububiyya, domin ya dau hakkin Allah ya ba wani Allah. Haka wannan shi kowane dauda da kazanta. Amma da kowane zunubai su kan ba su kai wannan girma ba sa lazamta cewa mutum ya tauye rububiyya ta Allah. ولا سوء الظن بالله عز وجل وكما مؤمن نزتوك الله تعالى. ولهذا لم يرتب الله سبحانه عليها من العقوبات والأحكام ما رتبه على الشرك. في يسعى الله تعالى بيسنيا با daga hukuma irin yadda ya sanya ga wanda ya aikata shirka. Akwai wasu zunubai an sanya wato hukuma ga wanda ya aikata, amma bai kai wadancan ba, domin shirka mafi girman hukumarta shine Allah ya ce ba zai yafe wanda ya mutu yana kan shirka ba, da wuta ne har abada. Sannan a duniya Allah ya bayyana hukumar shirka cewa mushriki na tasa ne baki na yasa. Sannan kuma kamar zunubin zina da ruwa ne aka shar'anta mafi girman hukuma da Allah ya shar'anta akan bayi, cewa duk wanda ya aikata wannan laifi a yi masa ladabi da wannan hukuma. Shi ne in ya yi aure ya aikata zina a jefe shi, in bai yi aure ba a yi masa bulala da a je a tsare shekara guda a wani. Idan kuma ya aikata luwadi aka ce a jefe shi da wanda ya aikata, babu zaɓi na bulala, a kisa ne alfa'il wal maf'ul bih. To amma ragowar zunubai ba su kan Allah ta'ala bai dora wannan hukuma irin wancan a kansa ba. Yace falau da qila al-muwahhid alladhi lam yushrik billahi shay'an albatta rabbahu bi turab al-ard khataya atahu bi turabiha maghfira. Da mutum zai mutu wanda yake muwahhidi ne, bai mutu da shirka ba, yana ta Allah, alladhi lam yushrik billahi shay'an albatta, wanda bai shirka da Allah ba da dai, idan ya gamu da Allah laqiya rabbahu bi turab al-ard khataya, da kwatankwacin cikin ƙasa na zunubai a damu da kura da hamdulillah, Allah ta'ala zai zo masa da kwatankwacin wannan na gafara, zai yaƙi masa.
wala yahsulu hada liman naqasa tauhiduhu wa sha'u bi shirk. Amma wannan gafara din shi ba banda ba zai samu ga wanda ya gamu da Allah ya tauye hakkin rububiyya, hakkin tauhidin Allah, ya shirka tauhidin sa da shirka shi kan Allah ba zai yafi masa. Fa inna tauhid al-khalis, domin shi tauhidi tsantsa alladhi la yushriku shirk, wanda babu shirka a ciki, la yabqa ma'ahu dhanbun. In dai mutum ya gamu da Allah da tauhidi, to la yabqa ma'ahu dhanbun, babu wani zunubi da Allah ta'ala ba zai iya yafe shi ba. Bai da wai tazammanu min mahabbatillahi wa jilalihi, saboda tauhidi a cikin sa akwai kaunar Allah da girmama Allah, wa ta'zimihi da girmama Allah ta'ala, wa khawfihi da tsoron Allah, wa rajaihi wahdahu da kaunar lada a wajen Allah shi kadai, ma yujibu ghasla dhunub. Idan dai an samu wadancan, to suna iya wanke zunubi, suna iya wanke zunubi. In dai akwai tauhidi, tauhidi yana sa dalili ne na wanke zunubi. Ko da mutum yana aikata laifi, to inda yana tauhidi kuma yana ayyukan kwarai, to ayyukan suna kankare masa zunubansa. Walau kana qurabil ardi, ko da yana da yawan zunubi, misalin cikin ƙasa, to Allah yana iya yafe masa, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Fa najasatu ghalida, saboda haka najasar na ragowar zunubai ba irin na shirka bane. Najasa ce da za ta zo a yi tauhidi, a yi da'a, a wanke ta, ta kuma zuwa haka ne haka ne. Saboda haka ariba ce mai zuwa ne jifa jifa, wadda fi laha qawl, kuma abin da yake sa aikata ta mai karfi ne. An gane ko bala tasbutu ma abu. Saboda haka wanda yake da son zuciya amma yana da tauhidi, son zuciyar jefa cikin sabon Allah, tauhidin sa isa ibauta wa Allah, to sai ya zamo zunubin ba zai tabbata tare da shi ba. Ko da ko yana aikatawa, ana sa rai in yi zunubin bayan aiki na kwarai yana kankare masa zunubansa. Saboda haka in ya gamu da Allah, ana sa rai Allah ya fi masa ragowar abin da ya ragowa ya saura na zunubi. Walakin najasatu zina, sai dai najasa ta zina wal liwad da liwadi aqlazu min ghayrihima, sun fi girma fiye da wani sabon minan najasati na ragowar najasa. Min jihati annaha tufsidu qalba, domin da zunubi da luwaɗi suna ɓata zuciya, wa tud'ifu tauhidahu jiddan, suna kuma tasiri a tauhidin bawa, suna tasiri a tauhidi na bawa jiddan kwarai. Wani hada dan wannan ne a'zan nasu bi hadhihi najasa, wanda yake mafi yawan aikata wannan laifi da aka ambata aksaruhum shirka, za ka ga kuma yana aikata shirka, za ga yana aikata shirka, domin luwaɗi da zina suna tasiri a tauhidin bawa, suna iya jefa cikin shirka, suna iya jefa shi cikin shirka. Wa kullama kana shirku fil abdi aghlab, di yayin da bawa ya zama mai shirka da yawa, kana hadhihi najasatu wal khaba'ith aksar, sai kaga ya ga aikata wannan laifin. Ku duba ku gani mana mutanen annabi Lut, ba wani ya shirka aka yi ta daidaita, ka koma Qur'ani ka gani, ba shirka su kadai aka yi ta ambata ba, a'a da shirka da wannan laifin a jere haka ake ambata. Kuma yanzu ka duba ka gani, duk wanda suke kafirai masu shirka kuma sun fi yawan aikata wannan laifin, saboda laifin yana da alaka ta kusa da shirka. Idan akwai waɗanda sun ga wani mai wasan kwaikwayo daga cikin wasan kwaikwayon Inyamurai da aka yanko wani magana daga cikin maganganunsa, wai yana hira da abokinsa a kudu, da yawa sun ga wannan clip, yana cewa wai su kan me yasa ne so Allah ba sa kadaita da iyalansu, ma'ana dole iyalansu sai sun aikata zandan me yake tambayar ɗaya, suna hira. Ya za a iya hana cewa matan su kadaita gare su ya zanto ba sa aikata zandan, mutum ya auri mace shi kadai sai tare da ita ba tare da wani yana zane da ita ba. Me yasa haka yake ba? Ya za mu iya hana matan mu haka? Yana gaya wa ɗayan. Ɗayan yana asuwakinsa irin na ɗan kudin, dama da zanen sa an zaura da shi, ya ce in kana so ka keɓance kai kadai da matar ka zama musulmi, wallahi a kai ce ka zama musulmi. In dai kana so matar ka ta zama ta ce kai da ka zama musulmi, shi wace yana kokawa ka zama musulmi. Haka ya ce masa, kuma a wasan kwaikwayo ne, kuma ma na tsammanin da musulmin ne shi. A'a, yana gaya masa waƙi gaskiya ne, saboda tauhidin musulmi yana sa ya guje wannan laifin, su kuma shirka su tana sa laifin
ba yadda za su iya guje masa domin abubuwa ne ba a haɗe suke. Duk mai shirka ba yadda zai guji waɗannan laifuka dole suna tare saboda shirkar da wannan muta'allaka ne suna tare da amma duk mai tauhidi za ga yana nisantar wannan samu saboda tauhidi yana tsarkake shi daga irin wannan laifi. Kuma ba sai kun buga misali ba ga turawan ba yaduwar irin wannan laifin a cikinsu ya zama ma ba a maganarsa. To zo a wajen ma ba wani abu bane saboda ne girman shirkar su ta sa kawai sun bai da wannan laifin ma ba laifi irin da mutanen annabi Nuhu alaihi salam domin suna ganin cewa duk ma wanda ba zai yi ba to ya mutai ga musu kasar su haka suke cewa kai ya kai ga cewa ba ma wani ya kasar su ba suna so su tilasta duniya dole ma sai an yi wannan laifin. Yanzu ka duba yadda suke tallata cewa ba za a aurar da yara suna ƙanana shekara nawa? Shekara 15, 14, 15, 16, 17 ba za a aurar da yarinya sai ta kai 18. Kuma a yanzu da nake gaya ku ba 18 ba ne kadai shekara aure a wasu ƙasashen musulmi na Larabawa sai ta kai shekara 20 yarinya kafin domin su ba sa aure sai da rajista. Duk wanda ya yi aure bai je an masa rajista ba a hukuma to ya yi laifi kuma ana iya masa hukuma a ƙasashen duniya. Mu Najeriya har yanzu muna cikin zamanin ciwo farfodiyar ba wani rajista saboda auren da yake ba hukuma ba ya san kai ba amma wallahi aka kama ka a kasar Laraba ba kai rajistar aure ba to babban zunubi ne kana iya cin fursuna kuma a yi maka hukuma dole sai ka je ka yi rajista dole duk auren da za a yi sai ya zama an yi rajista duk duniya haka ne kaga sun tsananta aure amma a zina ba wannan kan babu maganar sai an kai shekara kaza. Yara tun suna firamare ne suke zira a kasashen turawa tun a firamare kuma ake koya musu sannan har zuwa illa masha Allah ba laifi bane su a wajen su laifi shi ne aure. Me yasa? Saboda ai mushrikai ne suna tallata domin su a wajen su shirka tana da alaka da wannan ba yadda za a ce mushriki kuma ba ya da ruwa ba zai yi saboda abubuwa ne ba a da juna tare suke. To saboda haka su wannan shi suke so amma aure duk da cewa ba musulmi ba ne duk da cewa amma sunan auren ma ba sa so sunan kawai duk abin da za a yi. Akwai wani almara da ake yi a ƙasar Faransa wani mutum da ya taho da mata biyu wani irin ustaz da gefe da ganyen wani a Faransa kasan suna yaki da musulunci sai 'yan sanda suka tsare shi suka ce kai wannan ba su waye waɗannan sai ya ce wannan mata ta ce wannan kuma kawata ce sai aka ta ba ko ga dama sai ga a ƙasar Faransa kai auren mata hudu amma ɗayan ce register ragowar duk kawaye ya halatta amma haramun ne kai auren mata ne amma kana iya mata ɗaya ta hukuma register ragowar kuma 100 duk kawaye ya halatta ya wannan sai aka ce kuke tuba da wuce kawai amma da ya ce ba ta shi ne na aure to kuma sai wasu da ya yi amma da ya ce kawai su ce ba wannan cikin ba masa to dan me saboda ka gane cewa shirka tana da alaka da wannan manyan zunubi zai wahala mushriki ba ya aikata wannan amma tauhidi da yake akwai tsarki a cikin wancan najasa ne da shirkar da laifuka ko manyan najasa shi yasa suka wani suka haɗe wajen amma tauhidi da yake tsarki ne to kuma mai tauhidi ba zai aikata wannan kazantan ba shi yasa sai ya zamo ya nisanci wannan laifuka masu girma masu alaƙa da me da shirka shi yasa ake cewa wali hada a'zam nasi bi hadhihi najasa shi yasa za ga wanda yake mafi yawan aikata wannan najasa yace aksaru shirka wanda yake shirka shi yafi wannan wanda yake girman shirka shi yafi yawan sabo irin waɗannan nazina da ruwani fa kullama kana shirku fil abdi aghlab yayin da bawa ya fi yawan aikata shirka kana hadhihi najasatu wal khaba'ith bi aksar to wannan laifin nazarta ta fi yawa a cikin sa kuma ba iya mushrikai ba a hatta musulmai ka rika dubawa duk masu wannan laifin za ka tattara kuma suna da alaka da manyan laifuka duk wanda yake yana aikata ya tabbatar da zina ko luwadi ko kuma kali guda ko zunubai ba za ka rasa a wajen sa manya za a ga yana shirka yana tsafi yana saboda suka kusa da alaka da ko da ya ce shi musulmi wa kullama kana a'zamu ikhlasan yayin da bawa ya zamo ya fi girman ikhlasi ga Allah kada ta Allah
kana minha ab'ad ya fi nisa da wannan sabon. Duk mai tauhidi ko da yana yi yana mafi nesa da shi ba kasafai ba. Kama kala ta'ala an Yusuf alaihi salam as-Siddiq, kamar yadda Allah ya faɗi game da Annabi Yusuf as-Siddiq alaihi salam, mai Allah yace kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, kamar haka ne muka nesantar da shi daga mummunan aiki da alfasha. Dan me yace innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayan ku za ku masu sarki baya addu'a da wannan kazantar to ba zai yi ba. Yana cikin bayan Allah masu sarki ba zai wannan laifin. Duk da cewa zuciya ta yi ta motsa a matsayin ta na zuciya, wala kan ahmad bihi wa hamma, wannan hamdin motsi ne na zuciya da duk ɗan adam yana da zuciya, ko annabi yana da zuciya, to amma su Allah ya sa zuciyarsu ba irin ta ragowar bayi ba. Amma kai ba jama'a Abdullahi ce ko gefen ka la ilaha illallah wa ya da addinin ka, yace karka yadda ka je kusa da wannan, saboda wannan duk zaman gefen da wani ne duk ba zai kai aidan adam. Zuciyar tana da wannan sinadarin, sai dai tauhidin ka da tsoron Allah ka shi yake nisantar da kai, kana gani sai ka nisanci a saboda mai in zuciyar mai kyau. Amma kan ka ce ba ka da jahanta a wannan sabon akwai. Domin manzo Allah ya ce ba khala rajulun bil ma'atin illa kana thalithuhuma, duk mutumin da yake bai shi da mutum da ba ma'ana ba to shi nan shi ne na ruhu, shi kuma ka san dai shi na. Saboda haka ka san ba kai saka yaki da shi, ga zuciya ga shi nan ga kuma yadda take da to maganin wannan shi ne me ai nisa. In ka nisanci abin sai ka zauna lafiya, shi nan ba zai iya ribatar. Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya raba shi da wannan ainihin samu, dan me yace innahu min ibadina al-mukhlasin, ko ne cikin bayan Allah masu tsarki masu ikhlasi ga Allah. To ikhlasin sa shi annabi Allah ba zai aikata wannan ba, ya wuce wannan karfi. Amma kai ne ba a irin wannan yanayi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yasa zaman lafiyar ka nisanci irin wannan duk abin da zai sa ka kusanci wannan kai ne sai shi ka zauna lafiya. Yace fa inna ishqa suwaril muharrama, kaji magana da ma yake faɗa wanda nake sake nana, yace yayi duk wannan da taban yayi wallahi dan mu ne a wannan zamani. Yace fa inna, yace ka sani inna ishqa suwaril muharrama, wato ishqi so da sanyawa a zuciya na sura wacce ke haramtacciya, nau'u ta'abbudin laha, wani nau'i ne na bauta ga wannan, wani nau'i ne na bauta ga wannan. Yayin da kauna abu ya shiga zuciyarka a matakai na so ya wuce dukkan matakai, ya kai mataki na ishq. Domin so a wajen larabawa hawa ne, ko a Hausa tunda yaran nan bayi da fadi sai a ce so kawai da kauna, su ne kawai, banda so da kauna ko wani kari. Amma larabawa akwai matakai na so, mataki na daya, mataki na biyu, mataki na uku, mataki na hudu, mataki na biyar, har za a kai mataki na al-ishq. In ka kai ishqi shi ne irin wannan da ake cewa da shi majnun laila, wanda ya riga ya wannan matar ta zama ta shiga jininsa da tsoka har baya iya ganin wani abu sai ita a duniyarsa. Daga ita sai ita ba wani abu a duniya, in ya ganta ma su jera zai mata, saboda me ta zama a bar bautarsa, saboda kaunar ya kai matakin ishq. Ana yin irin wannan so, mata suna iya son maza irin wannan mataki, kuma za su mata irin wannan ana iya kaiwa, amma yana kai ishq to ya zama tabuwa hankali. Ana iya yin wannan, ana samu wanda yakan kai ga tabuwa hankali, mutum ya zama baya iya hangen komai sai abin da yake wannan kaunar ishq din. Sai kamar yadda maliki ta nau'i ne na bauta, domin hankalinsa zai fita daga komai sai wannan abin kada yake tunawa. Barcinsa shi yake mafarki, tashinsa abin da yake hange kenan, duk inda ya tafi abin da yake kira kenan, kaga ya zama wata babbi, ya zama wata babbi. To sai ya mai da shi kamar bauta. Bal huwa min a'la anwa'il ta'abbud, yace to ai wannan ma shine kololuwan bautar ma. Me yasa ake bauta Allah? Saboda an kaunaci ubangiji a matsayin shine kawai kololuwa a wajen bawa. Shi yasa yace walladina amanu ashaddu, amma a lafazin abin nan din shari'a, yaren shari'a ba a cewa ishq, domin lafazin yana da wani abin nan a cikin kazanta a cikin sa.
shi yasa ba a ce bawa yana ishkin ubangiji ba a da wannan sai dai a ce yana kaunar Allah da mahabba shi yasa Allah ya ce ashaddu hubban kaga akwai alarci idan tsakanin bayi ne ashaddu hub shine mataki na ishki amma Allah ba a jingina masa wannan domin akwai nau'i na abin da bai kamata a jingina Allah da wannan an gane ko shi da ba zai ishki ba a jingina Allah amma shine sama da wannan mahabba sai Allah ya ce walladina amanu sai ce bi ashaddu bai faɗo wancan da saboda lafazin akwai nau'i na abin da a cikin su shi yasa aka gamace shi an gane ko sai aka ce ashaddu hubba masu imani sun buga wani Allah fiye da komai fiye da su kan barci su suna Allah tashi su daga barci suna Allah shine karshen abin da za su faɗi ko ba haka ba su ce bismika rabbi wa rabbil jannati saboda kusanci su da ubangiji a kwance su ma barci Allah suke kira su barci da sun tashi ba suna miƙewa ne suke ba da kira bismillah sai su fara ambatan Allah saboda me su Allah ne a kwanciyar barcin su da tashin su a tafiyar su da zaman su duk tunanin su Allah amma duk wanda ya aje Allah ya sanya wani bawa a madadin wannan kaga yana wuta wannan ke domin Allah ne yake masa haka ba wani bawa ana gane ko ba da yake cewa ishqi suwa mutum ya sanya san wani abu na sura na halittar bayi a cikin irin wannan matsayi al-muharram wanda Allah ya hana da wuta abu da kamar bauta ne gare shi bal huwa min ala alwari ta'amul shine wa fi koruwar nau'i na bauta wala siyama idan staula ala qalbi musamman idan wannan abin kauna ya ba mai zuciya wata bakkar mini kuma ya zama zuciya ta daya ta shafi da duk wannan ba abin cikin ce wannan abin kaunar yace sara ta tayyuma da lafiya take ta tayyum yace wa tatayyum ata'abu abin da yake da tatayyum da lafiya shine ata'abu bauta bai sai rudashi ko ajidan da mashuki wanda yake kauna sai ya rika bauta wannan abin da yake kauna sai ya zama yana bauta wannan abin da yake kauna wale hada dan wannan ne kana ishku wa shirku mutalazimaini da ishki irin wannan kauna da shirka tare suke da juna tare suke da ne da juna saboda kauna wannan abin zai iya sanyawa mutum ya bar Allah wata abin da yake so wancan shi zai ba abin da Allah yake so ga kenan yanzu ya bar mutum Allah ya kuma mutar mashuki abin da yake kauna فليس بالذنوب أفسد للقلب بابا أبن يكي بات zuciya na daga zanibi wa dini yake bata addini min hataini alfahishataini fiye da waɗannan albasha guda biyu yace falaysa fi zunubi babu wani abu daga cikin zunubai ko ji wannan magana da kyau abin da malam ke faɗa falaysa fi zunubi babu wani abu cikin zunubai afsadu lil qalbi wa din da ya bata zuciya ya bata addini min hataini fahishataini biye da wannan albasha guda biyu su ne zina da ruwa ba abin da yake bata zuciya yake bata addini irin wannan laifin guda biyu wala kuma masiya suna da wani abu kimantacce fi tabidil kalbi min Allah da su dai ya santa da mai aikata su daga Allah wannan zanibi guda biyu fa innahuma domin su wannan zanibi guda biyu min a'zamil fawahis suna cikin manya-manyan kazanta manya-manyan laifuka fa idan sabagal qalbu bihima idan zuciya ta zamo ta rida ta zamo ta insabaga wato ta zamo zunubin nan ya rine ta gaba daya yace bahu da min man huwa tayyibun la yasalu ilayhi illa tayyib sai ya nisanci wanda yake mai tsarki da shine Allah kuma ba abin da yake zuwa gare sai mai tsarki iya da zuciya ta zamo ta rida da wanda ta zamo ba abin da take sai wanda ne guda biyu to ta nisanci ubangiji wanda yake tayyib don wannan kamisi ne kuma Allah ta'ala tayyibun ne la yaqbalu illa wala yas'alu ilayhi illa tayyib domin ya ce ilayhi yas'alu al-kalimu tayyib wal 'amalu salih wato duk abin da yake mai tsarki ke zuwa ga Allah amma duk kazanta ba ruwan Allah ne ba ruwan Allah da kazanta saboda duk mai kazanta yana nisa ga Allah mafi girman kazantar mafi nisantar ubangiji subhanahu wa ta'ala to kullu mazdada khubsan izdada min Allah bawlan yayin da bawa wannan kazanta ta kara yawa a kansa to yana kara nisantar ubangiji subhanahu wa ta'ala walamma kana hada hal zina yayin da wannan bayani shine halin mai aikata zina kana karinan da shirka zina ta zama abokiyar shirka fi kitabillahi Allah yana hada shirka da zina a littafinsa Allah yana hada shirka da ne da zina a littafinsa domin bai jima ne cikin Allah ta'ala Allah ya ce
azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, mazinaci baya aure sai mazinaci irin sa ko kuma wa mushrika. Kenan da mushrika da mazinaci na duk da yake ko da mazinaci gidan su da wazani la yankihu illa wazaniyatu la yankihu illa zani, mai zina mace ba wanda zai aure ta sai irin ta mazinaci ko mushrika. sai ce wa kullum madalika alal mu'minin, wannan kuma har ne ga masu imani ba su ba alaƙa da masu imani. Jama'a don Allah tambaya, a yau da muke rayuwa a wannan zamani me yafi yaduwa a cikin mutane cikin laifuka zina, asbabin tasabbuban zina, me yafi yaduwa cikin sabubban zunubai irin zina? Babu shi. Dukkan wani sabo a yau da muke magana yana da bawon da yake koron ruwa da domin zunar ta zama tume. Kuma mu a nan mu kan ai wani ɗan ƙananan mala'iku, ka je bariki ka ga yadda ake zina, ka je bariki ka ga yadda ake ga wanda ya je ƙasashen da yake da arna ko suka fi tasirantuwa da biyu na arna. Ina wanda ya zauna a Kudu, ina wanda ya zauna a Lagos, ina wanda ya zauna a Ibadan, ina wanda ya zauna a Fatakwal, ina wanda ya je Aba. To shi kan ba, ni da ido na gani, ni da ido na a Lagos, ni da ido na gani. Na zauna kusa da wani mai shushayi, muna jiran abin hawa bas, muna zaune a kusa da shi, sai ga wata mata ta zo da yadda ai shekara kamar 15, 16, 17. Ta zo su tana ta wasu maganganu da shi suna magana, bayan kamar tana taya yana sai da takalma. Bayan ya tafi ya ce ba na kasar mai take tallafi ta bata wai ɗan take mutu mace ba take kawo ɗanta talla wajen bayan wallahi ma na kai gaba su a can kan dama wannan ba wani ba a magana abin ya yi yadda kake tsammani. Ba ma alhamdulillah mu a nan saboda akwai musulunci, akwai nau'i na har yanzu lalatattu wanda suke masu barna ba sa iya fitowa su yaɗa barnarsa a fili. Kuma alhamdulillah wannan shari'a da aka kaddamar a baya ta yi tasiri, saboda har yanzu ba a kyale gidajen matan banza a cikin mutane, an kore su sai dai can inda suke matattara su wanda zai siya da zai canje, wannan ba karamin alheri ne. Amma kuma zina cikin gida take damuwar mutane take yaduwa a cikin mutane. Ya'yan musulmi da suke abubuwa na fasadi, duk da cewa shi ma dai ana yi ana shayin idan mutane da sauki, amma a yau ba laifin da ya fi yaduwa yin mutane laifuka. To amma ka duba ka gani abin da ba laifin malam wannan ba kare ni shirka ne ba, in dai ya yaduwa cikin mutane to kuma shirka ba za ta yaɗu. Gashi nan Allah ya haɗa ka zane da shirka kamar yadda malam ya kawo misali. Wa qawlu al-lughiyya, kaji abin da Allah ya bada labari game da mutanen annabi Lut me suke cewa? Suna cewa akhrijuhum min qaryatikum, ku fitar da annabi Lut da iyalansa daga garin, innahum unasun yatatahharun. Ai mutane masu duka su masu neman sarki, saboda haka su ba za mu zauna da su ba. Kaga sai yi kirari cewa su ba masu sarki bane. Bin jinsi kawai subhanahu wa ta'ala fi ashabil hudud, abinda mutanen annabi Lut suke gayawa suke faɗa game da annabi Lut da iyalansa shine wannan ashabu al-hudud suke faɗa game da musulmai wanda suka musulunci suka yi imani a wannan zamani. Domin lokacin da suka ce mun yi imani a zamanin wannan sarki da manzon Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan yaro matashi ya yada tauhidi cewa akwai ubangiji na gaskiya, wannan sarkin ba shine ubangijin gaskiya ba, sai ya ce a tona a haka wala rurani manya a sa wuta, duk wanda bai yi imani ba a yi a jefa shi. Sai yake cewa Allah ya bada labari ya ce wa ma nan kawai ba su yi musu wannan azaba sun nuna gaba gare su a wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah ba huwayi abin yau, shi yasa suka yi musu wannan. Sai suka ce me, suka ce a kona su kuma mutanen bulu suka ce me a furta su daga gari, domin su suna ganin sun karkata. Wa qawla Allah ta'ala da Allah kulli ahlul kitabi, gaba da mutane Allah ya ce a gaya wa ahlul kitabi, ya wannan manzo da girma ka gaya ahlul kitabi hal tanturuna minna, me kuke gaba da mu akai, me kuke kyamata a wajen mummune mu, illa an amanna billahi, kawai da mun yi imani da Allah sai ku sa gaba ku rika kin mu kuna gaba da mu.
wa ma unzila ilayna da abin da Allah ya saukar gare mu wa unzila min qabl kuma ce mun yi imani da abin da aka sauka a baya shikenan sai karama sakandare shekara nawa ake zuwa karama sakandare sha to wai su za a koya ilimin jinsi sex education me a cikin sa a koya musu wai safe sex yanzu za su yi zina lafiya ba tare da sun ɗauki abin da ba cututtuka ba tare da sun ɗauki ciki ba kuma har ake halatta ba da maganin hana ɗaukar ciki a makarantu a mu'assasa a je a rika wayar musu da kai sannan aka yi wallafa littattafai don wannan amma ba haramu ne a wurin da su ba auren da su laifi ne za a yi kuba za a kai kafar suna za a ci taron ka kai ruwan ya amma kuma za a koya ɗaka wannan abin kuma yanzu ilimin yana nan a rubuce a doka bai ma abin da ta taɓa yanzu a ƙasa akwai ma wanda aka rubuta littafin Hausa sai dai da yake Allah wa ya Allahu illa yake ba Allah bai yi wannan barna da zuwa yanzu ne ta ba ba mu san gaba ba yana nan littafin yanzu da Hausa aka yi shi na wannan abin da ilimin kuma an yi shi don makarantu tun da ka san yanzu turanci mu a nan ba dole yara sai gane amma za su yi karanta Hausa sai aka yi da Hausa yana nan yana amma Allah ya hana shi a kuma da sa hannun gwamnati aka yi da wasu hukumomi na turawa kuma mutanenmu ne suka fassara suka rubuta yana dan ne saboda su turawa sun da mushrikai ba su da aiki sai ya albasha dole suke sai su cikistawa al'umma sun yi nasara a kasashen mushrikai yan uwansu amma ban da kasashen musulmi har yanzu ba su nasara to suna nan kuma suna yanki suna yanki ba da komai ba su tun da sun lalace kowa ma yin ya lalace dama haka halin masu laifi su in za su yi laifi to ba za su kuma wani ma ya zauna lafiya in dai za su yi to su ke kowa ma yi to ya kamata musulmi su faɗa cewa wannan laifuka ba in dai suka yaɗu a cikin mutane to kuma dan ake da ba a cikin shirka a barkati domin tauhidi baya haɗuwa da kasar shirka haka kuma baya haɗuwa da kasar da waɗannan sabo wa haka nan mushrik ma yace haka nan mushriki inna ma yanqimu ala al-muwahhid yana jin haushin mai tauhidi ne tajiri da hulul tauhid saboda yana kade ta Allah shi mai shirka in ya ga mai tauhidi sai ta zai haushin sa dan me saboda shi dan me zai tauhidi shi ya shirka a sa da su lalace wa annahu la yashuru bi shirki duk wanda baya shirka tauhidin sa shirka to bi shirka haushin sa yake baya kaunarsa wa haka nan mubtadi haka nan mai aikata bid'a inda ma yanqimu ala sunni yana jan haushin ahli sunna dan me tajirin da hukunta ba ta rasu dan me shi zai kade ta yace shi kawai manzon Allah ne dan me sai ya tafi haushin sa dan me kamar yadda mushriki ba ya kaunar mai tauhidi dan me shi zai shirka wannan mai tauhidi haka mai aikata bid'a ba ya san me dole sunna dan me shi zai sunna ya kare shi da aikata bid'a so yake da a hada lalace wa annahu lam yushma bi ara'i rijal bai tuna addinin sa da ra'ayin wasu mutane bai ce a ni hanyar manzon Allah kadai zan la bi shay'in mimma qala ba ban yadda abin da ya saba mata ban yadda ba to duk wanda yake bin wasu hanyoyi ba irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji haushi ce dan me to yan kwana wannan fasali yana bayani game da ragowar zunubai cewa duk da cewa ba su kai wancan zunubin girma ba amma su ma suna iya kasantar da zuciya ma yace albabul ashir babi na 10 fi alamati maradil qalbi wa sihhatihi wanda zai ba bayanin alamomi na cutar zuciya da kuma warakarta idan zuciya ba ta da lafiya ta yaya ake ganewa idan zuciya mai lafiya ce warkakkiya ta yaya ake gane ta to zai ma bayani ma dai ce kullu udwin min a'dha'il badan ka sani ya kai ki sauraro dukkan gaba daga cikin gaban jiki kullu da fi'il kasbi ko wace gaba da irin aikin da aka halicce ta dan ya aikata kamar ruhu usul da kalbi wannan gaba in tana da kamala tana da lafiya don ta aikata wannan aiki minhu wa maraduhu in ko gaba ba ta da lafiya an yi ta'addara alil bayt ba za ta iya aikata aikin da ya kamata ta yi ba allazi kulika lahu wanda an halicci wannan gaba ne da wannan aiki hatta la yasdubi in dai ba ta da lafiya to ba za ta iya wannan aikin aw yasduru ma'a nawmin min al-ittira ko kuma ta yi wannan aikin amma da tawaya sai ba da yace fa maradu yadi ai an gaba ce ko a jikin mutum me ya lura hannu ya ce an da ta'addara alaiha al-maqd din hannun da ba zai yi ɗaukar abu ba to yana da rashin lafiya domin an yi shi ne dan yayi ne ya rika ɗaukar abu amma an ya kasa to ba da lafiya wa maradul ayn me yasa aka halicci idanu dan ya kallo ruwa ya gani to cutar ido
an ta'addara alaiha an-nazar wa ru'ya ya zama idan baya iya gano ga abin da yake gabansa bai da lafiya ke ba haka bane wa maradul lisan cutar harshe an ta'addara alaihi nutq ya zama ba zai iya magana ba domin harshe an yi shi ne dan magana wa maradul badan cutar jiki an ta'addara alaihi harakatuhu tabi'iyya aw yadhur ya zama jiki ba zai iya motsi yadda a ɗabi'a jiki yake motsi ba yi tabi'a ya zauna ya miƙe ya tashi ya kwanta in baya iya yi to bai da lafiya wa maradul badani wa maradul qalbi to zuciya ma tana da rashin lafiya kenan ko sai a ce dan me Allah ya halicci zuciya ba ana tambayar ka biologically ba ka ce ai saboda zuciya nan ne matattarar da jini in ya taho daga kai sai ya zo daga zuciya wato akwai wannan manya-manyan abin nan din jijiyoyin da zai pumping jini ita a wannan nake tambayar ka banda wannan kare zuciya take yi a akwai wani aiki me yasa Allah ya so ba iya pumping jini take yi ba ba iya aiki take akwai wani aiki yace wa maradul qalbi cutar zuciya an ya ta'addara alaihi ma kulika zuciyar ta kasa aikata abinda Allah ya halicce ta dan shi shine me min ma'rifatillah sanin Allah zuciya ba iya pumping jini take ba dan ne matattarar da ake sanin Allah a cikin zuciya wa mahabbatihi nan ne matattarar kaunar Allah a cikin zuciya wa shauka ila riqaihi a cikin zuciya ake shauki wajen gamuwa da Allah san a gamu da Allah wal inabati ilayhi da san a koma zuwa ga Allah wa izari dalika ala kulli shahwa zuciya matattarar sha'awa ce an gane ko to ba da kuma sha'awar aka halice ta ne an halice ta dan ta yi sha'awar lahira ta kaunaci Allah ta kaunaci gamuwa da Allah ta ainihin san ubangiji wannan shine manufar da yasa aka halice zuciya kuma dai kuma akwai ragowa ayyuka take shine tana kora jini daga sama zuwa ƙasa tana raba ba yawan nan bane akwai ragowa ayyukan da zuciya ta to saboda haka idan zuciya falau a fal abdu kullu shay da a ce zuciyar bawa za ta san komai a wannan duniya walam ya'rif rabbahu amma ba san ubangiji ba san Allah ba ka annahu lam ya'rif shay'an daidai take da ba san komai ba duk waɗancan ba za su yi mata amfani ba a rayuwar duniya ko a lahira ta zama zuciya ta san komai a duniya amma ba san Allah to ba zai mata amfani ba walau da kullu haqqin min hududid dunya da mutum zuciyarsa za ta samu dukkan rabon da ake samu a duniya wanda za ta da jin daɗin duniya wa sha'awati da sha'awar da ake a zuciya a duniya duk a ba wa zuciya walam yasfur bi mahabbatin lahi amma zuciyar babu san Allah a cikinta wa shauqi ilayhi babu kauna ainihin Allah wal unsi bihi babu samuwar nutsuwa da Allah a cikin zuciya fa ka annahu lam yasfur bi lazzatin to wannan zuciya daidai take da bata samu komai na jin daɗi wala na'imin wala nima wala qurrata ayn ba su samu duk abin da zai faranta mata ciki bari ma idan kana qalbu khaliyan min zalika idan zuciyar ba sanin Allah ba san Allah ba shauki zuwa ga Allah ya zama wannan ne a zuciyar a tilka hudud wal lazzati adaban lahu wala wannan abin da ta samu na duniya sai ya juya ya zama mata azaba la mutta ba sai ya zama ta musiba amma da ya zama mata jin daɗi domin ai asalin jin daɗin ba shi bane a cikin zuciya abin da yake zuciya za ta ji daɗi da shi shine sanin Allah shine san Allah shine shauke zuwa ga Allah shine san koma zuwa ga Allah shine ina duk wani abu su suke sa zuciya amma da za a tara mutum duk abin duniya amma babu sanin Allah ba san Allah ba shauke zuwa ga Allah to ba za ji daɗi ba ina gani wannan labarin ba sai mun ma'ana yi kokarin fassara shi ba mu duba zahiri mu gani cewa wasu mutane Allah ya ba su duniyar nan amma ba Allah a zuciyarsu ya suke rayuwa in baka sani ba ka je ka tambaya wa masu kudin duniya ka je yaya suke rayuwa kai yanzu idan aka yi maka aka ce da samu kayan daɗin duniya sai ka fara lissafin to su sun samu duniyar to amma wani abin duk ba sa jin daɗin sa ba sa jin daɗin komai a duniya ba sa jin daɗin komai a duniya saboda me wannan abin daɗin ya zama aka ci gare su kuma ba sa jin daɗin sa amma da kai da kake tunanin in kana da kuɗi za ka yi kaza su ba wannan ne a gaban su ya zama wuce azaba da rashin jin daɗin farko rayuwar su banda masifa da bala'i ba komai a cikin rayuwa amma mun samu komai na duniya
idan kana so ka karanta tarihin wasu daga ciki akwai tsohon shugaban America Donald Trump. Ka san yana da kuɗi ko kuma ya yi shugaban America, amma yanzu don Allah a fuskar sa akwai alamar jin daɗi da walwala. Ka je ka karanta tarihin sa, ka je ka karanta tarihin rigimarsa tsakaninsa da iyalinsa da kamfaninsa da waye. Shi rayuwarsa complete rigima ce kawai, ba daɗi a cikin wanda rigima ba kowace ko har ko ga arewa ce yana cikin rigima ko da tsaya yana cikin rigima ga wanda yake bibiya. Ga shi ba ya samu shugaba, in ka zai shugaba Amerika ya kaga ba duniya ce, ita ce shugaban duniya, amma bai muru wannan mulkin ba. Duk mulkin ya kare a cikin rigimu da fitina. Sannan yana da dukiya, amma a yanzu da ke gaya ba cases ɗin shi a kotu, ai zama shugaban Amerika har gobe zai mutu a da rigima a kotu, baya da haraji, ya yi kaza, ya yi kai, to ina da sannan ka tambaya mata nawa ya aura, nawa ya zama banza su ƴaƴan shi nawa, ya rayuwar shi da matan da ƴaƴa, duk rigima ce. Ka je ka karanta ka ji tarihi. Shi ba wani ga dai abin duniyar, amma ba da bai taɓa jin daɗin abin duniya. Shi kawai rigima da ce. Da yawa suna nan masu wanda Allah ya masa abin duniya, amma ba abin da suke jin daɗin sa. Kawai Allah sai ya sa musu wannan abin duniyar ya zama bala'i da su. Ga kudin ya zama musu. Saboda kawai rigima ce sallah. Ga abin da mulkin ya zama bala'i domin to me daɗi a mulki da ba zuwa ga shara bari mulki ba ko ba za ka sani ba sai wanda Allah ya yi sai ya shiga sai ya ji wallahi duk ba saboda musiba ce kawai ce. Amma tunanin ka kai ina ma a ce mulki to ba da yawa daɗi tambayi suka je a suke ji kai kana tunanin wani dan jin daɗi a ce kai gidin da haka ne kai ake tarewa kai ake kai shi kake so kawai to ba yawa da mulki ba ka san dai bangaren ba. Saboda haka duk mutumin da ba Allah a tare da shi la mulki wala dukiya wala duk abin da ake jin daɗi wallahi ba zai ji daɗin sa sai ya zama akasi shi ne kuma masifarsa da jarabarsa a rayuwarsa. Saboda haka amma wanda yake da Allah shi kuma sai ka ga ya zauna lafiya, sai ka ga ya ji daɗi, ba yi da mulki, ba yi da kuɗin, ba yi da duniyar, amma kuma yana da kwanciyar hankali, ba yi da wata damu. Ya raga duk inda aka yi mutuwa shauki yake ya raga gawa, kuma ba yi da wata damu, je yana leƙa ana bunni, kuma a da gida ya kwanta ya yi shanarsa. To shi sai ne da ya mutu sai yana da wata damu mutuwa kan. To da ba shi ai yana da rubar ba wanda kullum zai yara buga kuma kullum zai mutu. Amma wancan ba sai ta zama dole ake rikiya kuma in ya jera baya ba zai je kuma bari ga shi kaga kuma ya kai rikiya da shi wallahi wallahi duk rayuwa sai ya yi sati guda baya ce ya kullum abu zai ta dama saboda ne ba ya san to wannan kare ba musiba ba abin da zai dami ka kuma mutuwar ta zama dole. Ai iya wannan haka barka da shi wallahi shi ba musiba kullum da boka ba ka sa shi labarin mutuwa ba ka so gawa shi ke nan kai sai ka jira ko sai ka mutu kuma amma masha Allah akwai kuɗi akwai kaza iya wannan musibar Allah ya bar mutum da shi ai kaga ina nan wallahi ba nan to shi yasa amma yana da Allah ko yana da duniyar ba ruwan shi da ita. Allah ne ke tunawa shi kullum shauƙin su game da Allah. Shi yasa masu imani suke kaunar gamuwa da Allah saboda sun san sun gamu da Allah alheri ya kare su kan ai masha Allah. To ne yanzu misali aka ce ka ji da abin da aka tana me kake so ka je ka samu alheri yanzu wannan kake so cikin wannan wahala da abin da kunci da wani gamu da Allah ka samu aljanna ka samu rahama. Shi yasa tun da kai imani kullum kana shauƙi zuwa ga gamuwa da Ubangiji. To iya wannan ya ce ka jin daɗi lafiyar kalau cikin kwanciyar hankali ba ka da tashin hankali dan me saboda Allah ne a cikin zuciyar. Malam yake cewa zuciya an halice ta don wata sani in ta rasa su to ta rasa komai da jin daɗi. Sai ya ce man idza kana qalbu khaliyan min zalika idan zuciya ta zama ba Allah a cikin ta adatin ka rubutu wal jannati azabun lahu wa la budda abin da ake samu na jin daɗin duniya a madadin a ji daɗi sai ya zama azaba ga bawa. Labu da dole ne haka in tun da ba Allah to aka si wa man a'ata ni an zikri fa inna lahu ma'ishatan Allah ne faɗa kuma wannan hukunci ne na Allah a duniya dai ba zai ji daɗi bai sai mu'addaban sai ya zama yana cikin azaba bi nafsi ma kana munaqaban bihi
da abin da ake cewa ana jin ni'imarsa shi kuma sai ya zama azabarsa min jihataini ko min da yana ta bangare guda biyu na farko min jihati hasanati mauti saboda menene azabar da zai samu na ni'imar nan shine kullun yana cikin nadama na cewa zai rasa wannan ni'imar kullun yana cikin nadama cewa zai rasa wannan ni'imar kawai wannan nadamar ba azaba ce yana da dukiya da yawa in ma yana ganin ta yi yawan da ba zai rasa ta ba amma zai ji haushin cewa zai mutu ya bata wannan ba musiba ba ce in ya kalli dukiyar in ya kalli account ya kalli kaza ya kalli in ya tana cewa zai mutu sai kawai sai ka ji farin ciki da zai mutu ba wannan duk da ne to wannan kadai ya ishe shi musiba in yana da mata mafi ya kyawu in ya kalli sai ce za ku iya mutuwa a farsu ba sai ya ji ba da yana duk abin da yake da shi da ni'ima in ya kalla yadda yake ce zai mutu to wannan hasira damuwar wannan shi kadai azaba ce gare shi kadai ya ce min hasrati fauti zai rasa wannan ni'ima wa annahu hina bainahu wa bainahu akwai ranar da yana gani zai tafi ba wannan ni'ima sai ya bakin ciki ma shiddati ta'alluqi ruhi bi nan zuciyarsa kuma tana son wannan ni'ima amma ina zai rasa ta wata rana wannan tunanin rasawar sai ya sa masa musibar bakin ciki wannan bakin ciki azaba ce na biyu min jihati wa min jihati fauti ma huwa khairun lahu wa anfa sannan zai yi nadama na cewa zai rasa abin da yake mafi alheri gare shi mafi amfani wa adwa mafi dawam haisu lam yahsul lahu wanda bai samu wannan abin ba cewa wato akwai abin da yake mafi alheri da amfani da wa shine lahira shine gidan aljanna ya san yanto ba zai samu wannan ba bai da wannan raba dan bai da Allah kaga tsoron mutuwarsa shine in ya mutu yanzu ya bar wannan ko ba zai samu abu ba dan ya san ba a zuwa da lahira da wannan abin duniya wannan ma azaba ce da bakin ciki fal ma'bubul asl fata abin da yake so din nan zai rasa wal ma'bubul a'zam dan yasa abin da yake kuma kowa yake so da samun ramar gobe bayan mutuwa shi kuma ba zai samu saboda haka musiba ne to wannan musibar sai zama azaba ne wa qad yamradu qalbu mal yace zuciya tana iya rashin lafiya wa yashtaddu maradu rashin lafiyar kuma yin tsanani wala ya'lam bihi sahibi amma mai ciwon ma ba zai iya gane cewa ba da lafiya yana iya faruwa zuciya ta kamu da cuta amma mai cutar ba ya iya ganewa cewa ba da lafiya lishti gani idan ya shiga da wani abu wani sirani amma alimati sai hati wa asbabiya saboda ya yi nesa da sanin cutar ta zuciyar bai santa ba saboda haka in ta shige shi ba dole ya sani ba wannan yana gaya mana cuta ta imani ne ba kuma ragowar cuta ta jiki ma haka take yanzu da yawa cikin mutane suna da hawan jini amma ba sani saboda sun shagala da wani abu sai ta buge su dan sun bani su ai bai sani sai yace dan me yace wan sirafihi an ma'rifati sihhati hawa asbabiha saboda shi hankalin shi bai koma wajen neman cewa bai rika duba bibin dinsa yana sanin ya lafiyar hawan jininsa bai damuwa shi abin da ya dame shi wancan sai ya kure in ya bani shi kuma sai ya gane cewa shi ba da lafiya amma bai sani ba to haka bangaren zuciyar imani ne bai san cewa zuciyarsa ba tana da cuta ba yana ta tafiya sai ya bani ya mutu ya gabu da Allah sai ya gane shi zuciyarsa ba mai lafiya ba ce ba imani a cikin ta ba kyakkyawan ajiya da tanadi ya ce ban kaje mutu mutum yana iya mutuwa wa sai guda shi mutu zuciya tana iya mutuwa mai zuciya ba bai san ta mutu bai sani ba wa alamatu zalika alamar wannan ana la yuhimmu jirahatil kabari saboda in yace ka gane ya ake gane zuciya ta mutu ita bai sani ba shine baya jin radadin sabon Allah ma'ana zai yi sabo amma baya jin komai a nasa to wannan zuciyarsa ta riga ta zai je yi sabo ba da dama ba jin damuwa to matacce zuciya gare shi alamar mutuwar zuciya yayi sabo amma baya jin sabo cewa ba sabon Allah yi to wannan zuciyarsa matacciya ce la yuhibbu jarahatil kabari wa la yujibu jahluhu kuma jahilcinsa baya sa shi da dalilin haƙi da gaskiya wa aqaidu batila da cewa aqidarsa ba mai kyau bace fa inna qalba ita zuciya idan kana fi haya tana da rayuwa ya alam bi wurudil kabi alaihi da abin da zai taba ta mara kyau sai ta jira dadi shine rayuwar zuciya da imani kenan in yayi sabo sai in kasa sanat da ya sai yayi ya saba Allah to zuciyarsa tana da kenan da lafiya
domin duk jiki mai lafiya shine idan aka kera masa allura zai ji a jikinsa dan me jikin yana da lafiya. Amma mutum da aka dauki wuka aka daba masa salon bai ji komai ba kai maza mutum ji asibiti a auna ba da lafiya ya rasa wani bangaren senses na ko haka ba. To zuciya dai yayin da in yayi sabo hankalinsa zai damu ya kasa sakat ya yi ta kuma ba da lafiya akwai wata matsala ne ba sai ya saba Allah sai ka ga ya kasa barci imani mai yawa ne kuma kasa kasa da sai da shi yana ta jin kamar yanci ake cewa kuma shi yana ta jin kamar shi yana da wata damuwa a cikin mutane sai ka gane cewa kai wani kamar yana da wata damuwa a wani abu ne shi ya sani tsakaninsa da ba alamar imani yana da damuwa saboda ya yi wani sabo wani ma sai ya yi sabon ma sai ka ga ya kasa saka yana ta yawon neman ya zai yi saboda me shi ne wannan mutumin da ya kashe rayuka ɗan nawa ka duba ne wani kisan kai ka duba girman laifin amma da yake akwai ɗan nau'in imani a zuciyar in ya yi laifin sai ya kasa saka ya yi ta neman mafita kuma yanzu ma za ga haka mutane sai mutum ya je ya laifi ya zo ya tabbata yanzu da sai da lasar aka yi wata fatawa bayan za a zuwa lasar wai dan Allah mai fatawar tana so ta ji fatawa ce daga malamai daban-daban saboda laifin wai tana jin kamar malami ne ba zai iya ba ta an tambayi wancan dan Allah kai ba ana so a ji me za ka ci wallahi ba kaga akwai alamar damuwa a to fatawa in ga tambayi malami ne ai ya shi ka a wai dan Allah ai hakuri an tambayi wani amma ana so kai me za ka ci wai kuma still ana so a ji daga malamai ke ba to me ne kuma malamai ke ba kan mutum ya aikata laifi kawai ya san me ya aikata ba sai ya je ba ya nemi gamar ubangiji wataƙila ana neman inda za a samu wani ɗan mafita kuma abu ba wani ba wani mafita saboda me alamar akwai damuwa tun da wannan dai alamar imani ne ya mutum ya yi laifi yana to wasu wanda suka aikata wani laifin wani ɗan wasu dole su yi gaba kawai sun yi gaba kawai saboda me su sabon Allah ba bai zama wani abu a wajen su saboda zuciyarsu matacciya ce zuciyarsu matacciya ce sun yi sabo amma suna zaune a kan sabon kuma suna yin da sabo kaga wannan ba magana a kan shi ne ma da yake cewa zuciya mai lafiya in ta yi sabo tana jin raɗaɗin sabo ya ce ya nan bai rudin kabi alaihi wa ya nan bi jahili bil haqqi idan bai san gaskiya ba yayi wani abu aka gaya masa ya ji raɗaɗi ya ji ba da bi hasabi ayatihi gwargwadon yadda zuciyar take rayuwa domin mai hikima yana cewa malibulhim bi mayyitin ila yace mai hikima yace ai matacce dan gare gare masa rauni zai ji to ai haka zuciyar take idan matacce ya ce ba ta jin rauni saboda ai ba ta jin daidai take da mataccen da za a masa rauni ai babu rai a jiki in ba rai ai ba jin rai to haka matacce zuciya take ma ne ce kan yesu bi ma'anahi kuma mutum yana iya zamowa a yaji radani na maitarsa walakin yashtaddu alaihi ta'ammul sai dai ga ciwon garadin amma yana hakuri yana tafiya da ciwon da zafin ciwon saboda me wato damuwarsa ga abin da yake nema ya yi yawa an je an gwada bibi nan an ce baka yi sandu domin yin bibin ka ya hau kar ka fita kasuwa ka zauna a gida kwana kar ka fita kasuwa ka zauna a gida domin alamar bibin ka ya fara hawa sama sai ce a'a in na je kasuwa ai kawai zan kwanta ne a gefe tunda akwai yara a shan ba zai iya zama gida ba gashi dai yana jin da cewa kuma akwai hatsari ba sai ce ai in na je kasuwa ne ba zan yi komai sai kwanta dai je kasuwa zai bi da sai je kasuwa ga ciwo ga radin amma ya kasa hakuri saboda abin da yake hange shaukin sa kwaɗayin abin da yake can gaba ya kasa yace walakin yashadu alaihi ta'ammulu ma'atin dawa in an ce da shi kamar mara lafiya a ce kana da ciwo ga magani amma mai ɗaci ne in ya ɗanɗana kai ba zan iya ce to ai shi ne maganin ciwon sai ce na hakura da ciwon ba zan iya shan magani wasarru alayhi zan yi hakuri da ciwon fa yusiru baka alami ya yarda radadin ya ci gaba da zama alamar shakkatin dawa saboda yana baya son ɗacin magani fa inda dawa fi mahalafatin hawa shi mai safa an ce masa wannan safar da farko yana kawo rashin Allah kai ba ka ce ka san Allah ka yi Allah ba zai fushi da mai saban nan wannan saban tun a duniya da yin sa ba zai gaba da masifa domin Allah ba ya kyale irin wannan saban
ana gaya maka wannan sabon in ka mutu a kansa wallahi a lahira ga irin hukumar da Allah ya faɗa wannan in ana gaya masa kuma yana ci amma ne ya gwammace duk wannan masifin akan ya hakura da sabon kaga wannan ci ba ce ya yarda da dawa a wuri mukarar da hawa maganin abu sai ya saba zuciyarsa ya hakura da wannan abin da yake da laifi magana as'abu shay'in ala nafsi kuma wannan yana cikin abu mai wahala da zuciya sai an yake ta kana ganin abu kai hakuri kana so ka ce kai ina Allah ba ya so ba na san kushin Allah kuma wannan abin da karɓa musiba ce ma haramun ne in na ci wannan abin aibinsa musibarsa ba za ta bar da ba kai ba ne kadai ba sai ta shafa kuma kusanta iyalai na kai wannan abin a lahira wanda ta da Allah manzon Allah ya ce kada sallallahu alaihi wasallam kada ka zo ranar kiyama dauke da nauyi a haɗaka ka ga manzon Allah ka ce ya Rasulullah zai ce wallahi ba ni ba kai ka dauko abin ka in kana tuna wannan cika wanda a hakura wanda a hakura bara nan da za a ba kuma ka da shi kenan magana ta wuce ba wani abu mai za a yi ɗan da abin da shekara bakwai ko shekara tara shi ke ka tafi da miliyan kaza biliyan kaza ita magana ta wuce ka ce kai ba ga kuma hanyar kawai bari yi abin nan ai tun da sai ka ce amma to ai Allah baya ce Allah yana fushi da kuma in ka ɗauki wannan dukiya haram in ka ci manzon Allah ya ce kullu la'amin nabata min suhtin duk naman da ya giru da haram ne ba kuma nama bandaru nama wutar jahannama ce za ta kona za ta cinye wannan nama ka tuna wannan hadisi kullu lahamin nabata min suhtin duk naman da ya giru ya tsare da suhtu haram to wutar jahannama ce za ta kona shi ka ji dai ko sannan manzon Allah ya ce mutumin da maqamu haram abincinsa haram ne malbasu haram abin tufafinsa haram ne abin nan masharabu haram abin shansa haram ne wasu bai an ci da shi da haram ba shi ba Allah fa an na ce Allah ba shi ba ruwan shi da wannan ka ce da iyalanka sannan wanda ya zo ko wasu ka ji da biyu kai ana lissafo maka basifin iri sannan ba wai ya duniya ba in ka je lahira wallahi za ka tafi da nauyin abin da ka je wallahi na wannan dala da naira ka wala wallahi sai ka je gaban Allah da nauyin su din yawa su dinnan in ma tumakai ne da awakai wallahi sai Allah ya maka bada daukar duk sai ka je gaban Allah manzo Allah ya ce zan ganka ba da ido da kai ka ce ya Rasulullah ce wallahi ba ba da kai da ba ka ce ka wannan basifin duniya na hakura in yi hakuri da talauci da duniya game da Allah lafiya yanzu inda kana iya tuna wannan sai ka zauna lafiya amma zuciya ne sai ya ce wa dalika as'abu shay'in ala nafsi wannan amma yana da wahala ga zuciya walaysa la amfani amma ya bi mata amfani da ta yi hakuri da ya bi amma za ta yi hakuri a sai an yi me sai an dora ta akan wato mujahada sai an yaki zuciya sai an yi mata gargadi ya ce wata ta wani lokaci waqtin nafsa ala sabri mutumin da ya dora zuciyarsa akan dokin hakuri ya ce ya yi haƙuri kuma ya fasin azumi amma haƙurin yana ja shi yana haƙurin zuciyar na cewa ina so a wani lokaci ko da ya haƙuri sai ga zuciyar ta kasa haƙuri ta fiske ta dare wala ya sami roma abu ba za ta iya dogewa akan haƙurin ba da za ka yi bihi wa basirati saboda me ƙarancin iliminsa da basirarsa da haƙurinsa ba yanzu misali wa'azin da ake ana faɗa idan mutum yana ji ba za a ga yana tasiri ka ce to yin haka ne ai gudun hakura to amma ba yanzu ake magana ba da ake wa'azi ko lokacin da ka ce ka bari abin ya shigo hannunka da kuma practical yawa a ɗaki a turo a zo a baka abin ya zo to a nan ne za a gwada ka sai ka ce zuciya to kya ya hakura ko kuma ya za a yi to a nan musibar ta shi yasa ya ce za ka yi kokarin cewa zan yi hakuri amma ka gwada ka gani lokacin da abin ya zo irin abin da ya faru da annabi Yusuf alaihi salam abin ya zo za a yi amma shi Allah sai ya tsare shi ko ba haka ba dan ya ce inna min ibadina sarkafun bayan idan tsarkin ka ne zai tafi ka in abin ya zo ka samu tsari daga wannan musiba gwargwadon kazantar zuciya ka kuma gwargwadon yadda kana iya fadawa cikin wannan musiba Allah ta kare mu in ana wannan kowa sai ya kalli kansa
yayin da zuciya tana so dan azadin duniya dan aikata dan amma kuma ajibar abin yana da wahala. Amma in kokari mu rika tunawa kanmu wannan duniya in za ka same ta a halas babu ne, amma in ba a samu halatin ba a yi haƙuri a bisa sannu Allah ta'ala ya yi mana kurakuran mu, Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu ba mu zaman lafiya a kasar ba mu shugabanni na gari subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.